MUNJI online TV. Mun yi aure a can Kaduna. Menene burinka ko kawai sai kwanan zaure? Kowa ya san Davido abokina ne. Sanki ya kashe zuciya, ya na ni sana'a. Sunana DJ Aini. Dan Kabir da magana. Dan Fiso. Abdullahi Ali. Bad guy. Karki manta wannan. Wannan shiri da kuka kalla zai ringa zuwar muku a tashar Autan BBC TV da ke YouTube channel din ranar Juma'a. Ina sanki ya hana ni sana'a. Ya ke barauniyar da kike sace zuciyata. Ba wadda nake so ba ke kadai, ba wata bayan ke, ba wata kuma kafin ke, ba wata sai ke. Sanki ya kashe zuciya, ya hana ni sana'a. Ba na son ganinki, tunaninki kadai ya ishe ni. Saboda haka baby ina son ki, ba wata bayan ke kuma ba wata kafin ke, ba wata bayan ke. Ashe kina so na, amma kike ta ja mun aji da shariya. Ni ban sani ba, ashe haka so yake da shan wuya. Ban gane so yana da wahala ba, sai da daga wani dan yana ta kuka. Balantana ne kan halaye. Baby ina son ki yarda da ni, in ba haka ba zan fada rijiya. Mai hakuri yana tare da samu, mi kokari mu dinga cin gumunmu. Akwai Allah yana nan, ya san mu ma muna nan. To kar ka manta wannan, kar ki manta wannan, kar ka manta wannan. Akwai Allah yana nan, ni zan tsaya iya nan. Ni zan tsaya iya nan. Nace mai haƙuri yana tare da samu. Wannan shiri da kuka kalla zai ringa zuwar muku a tashar Autan BBC TV da ke YouTube channel din ranar Juma'a.